ina direba ne yanzu nan na magana ba za mu gama sani ba kuma sai dire ina ka tinda kuma ya maka wanke mota ba to mu yi ya faru ko mota ne ba kan lafiya na kai ta an ci wani mota ruwa da kusan kudi ma kusan kuwa to na zo ina so ne mai bashi a kan sanar ina wanda ya kare kuma kana bacci ba ko da ka kira ni ba na ce ba za mu fita za mu fita da shi ne mun yi da shi ya sace in kana bacci kar a dame ka baka wannan surutu baka wanke mota ba me yasa ka biya hakuri ka biya hakuri da wanke to ai security shi yana bacci ya ma da zai da ka wanke mota kai surutu kuma muna kai waye kai ana ga mu ne kuma tunan nan yaran talakawa to ya ba shi ga mu to mun da ko mota ya kike haka ne matsalar nan kullum na ga mu da wanke mota zamu matsalar su kenan Wow.